Satar ƙyauren kotu kalan sharri aka yi masa, amma fa da ce aka yi ya ga motar 'yan sanda a hanya ya cire mata inji ya yi wub da shi, ko kuma a ce ya ga wata jan waya wadda za ta yi daraja ya ɗauka, da wannan kam da sai a ce nan fa ɗaya wai an ce da gwauro ya iyali. Amma a wannan batun satar ƙyauren da bai wuce 3,000 ba, ya ce ba da shi ba gaɗa a kabari, gashi da bakinsa. Duk kayan kuɗi sai wani mataccen ƙyaure na 3,000 zan ɗauka, ga kayanan sun fi na miliyan. Ɗan gari ne ni, ɗan kasuwa ne, kuma har yau har gobe in dai dukiya ta gwamnati ce muka ganta abincin mu ci, ko za mu mutu sai mun ɗiba wallahi. Kamar yaya? Mu ma 'yan ƙasa ne, mun yi bauta, ka sani zakka tana fitar da kanta. To wannan ɗin ka ɗauka ke? Ina ban ya yi kankanta, ko a sikeli ba zai kawo 1,500 ba. Kamar kwafa waya haka ta gwamnati ko transformer za a iya lalata ta, ko kuma wata mota 'yan sanda ta faka a hanya kwana 1-2 tana shan ƙura, za mu iya zuwa mu sauke tayoyinta, mu sauke injin, mu je mu bi